أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا ومولانا وحبيبنا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. A yau insha Allah za mu fara darasi na farko game da haruffan Larabci, yadda mutum zai iya karanta Ƙur'ani ko wani littafin Larabci dai da kanshi ba tare da dole sai an koya masa ba, inda har yadda ya fahimci wannan karatun. To harufin da zan fara da su sune wannan haruffa guda huɗun, alifin guda uku da kuma ba'un guda ɗaya. To wannan alifin na farkon idan aka masa wasali sama, in dai ka ga tsagu biyun nan yana sama, to dole wasalin sama za a masa. To idan aka masa wasali sama kamar haka, to ya zama a. Alifin na biyun nan kuma kun ga ai tsagunsa yana ƙasa. Idan tsagunsa yana ƙasa, to dole wasalin ƙasa za a masa fataha kenan, kisra. Ina karatun ne ina haɗawa kamar da Hafs da Warash ne. Fataha shine wasalin sama, kisra wasalin ƙasa. An gane wasali ana nufin da Warash kenan, kisran kuma ƙasa wasalin ƙasa, fataha wasalin sama da Hafs. To duka dai za a iya fahimta. To rufu'a kuma ita ce damma, shine alifin na ukun nan, to zai zama u. To sai wannan ba'un kenan, amma ta fataha sai ta zama bai. To idan mutum yana so ya fahimci karatun nan, zai duba layi na biyu wannan jan rubutun, zai ga abin da yake saman shi ake rubutawa a wannan layi na biyun da Hausa kenan. Kun ga kamar yadda aka sa a saman nan a, i, u, bai. To a ƙasan kuma an rubuta shi da Hausa da jan rubutun nan kenan, amma da rubutun Larabci a, i, u, bai, kamar yadda ake gani. To haka rubutu na ukun nan shi ma gashi nan mun kawo shi da Hausa a, i, u, bai. Kowanne tun daga sama har ƙasa kenan. Kowanne na ƙasan shi sunansu ɗaya. Na ƙasan shi yanda ake faɗan alifin na farko mai baƙin rubutun nan, haka wannan mai jan rubutun an mai da shi da Hausa ne kenan. Haka za a faɗe shi. Haka wannan e ɗin ita ma za a kira ta da rubutun Hausa, ai za a ce a ne. To duk wanda ya fahimci wannan insha Allahu darasi na biyu ba zai ba shi wahala ba, saboda kowanne harafi ɗaya akwai sharhi a kansa, kuma akwai zuwa ƙarshen inda ya dangana. To insha Allahu nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na farkon, sai a yi bitansa a, i, u, bai, a, i, u, bai. Alifin da wannan e ɗin, in alifin yana da fataha sama, da shi da e ita kaɗai abu ɗaya suke nufi. Idan alifin yana da kisra ƙasa, da i da ai abu ɗaya suke nufi. In alifin yana da damma rufu'a kenan, da u da w abu ɗaya suke nufi. In ba'un tana da wasalin sama, gaya kuma a gabanta ba ta da komi, to da b da ai da ai, da b da e da ai duk suna nufin abu ɗaya ne. Allah ya samu dace. Allahu a'lamu wa rasuluhu.